saunaka shaihu alije na gode na maradi na gode sabuwa biya maradi daga ba sai doki shai biya maradi ga zama madobi Allah kaddara dan sarki mai dodi Barhama kadiri doki ba a cire ma kaska na maradi Barhama kadiri Andi tankuwano lampote to kada a saurara tangar da wutar lantarki a saurara na gode an bara sarki communication da mai kawo min motoci na doso lampote fofo wallahi waya kalaba mutum da abinai waya kalaba mutum da abinai kai maradawa kun tada wallahi kun tada 18 second za mu sake wannan kwamitin na Alhaji Ahmadu Maraya ya turo ma 'yan delegation kin maradi ba 'yan kokowa ba duka delegation kin maradi ya turo su ka 500 bayan wannan ya ce duk ɗan kokowa maradi ya ci takobi iya da miliyan guda da percent mutane miko ka zo kai zabe ya kata isu kodo yala ina bala haji ta sawa Aibo Hassan bala haji ya mari ga hankali ya dawo Mutari Miko na Niamey ya ɗauko Idi Matiyelo na Maradi yanzu hankali ya kwanta maradi Soni don Bank daga zaki ya zaka Hamidu Abubakar Beze Soni Bank zaki mai kashe maka ne muna nan muna saurare sakalo na saurare tare da Musa Tumkiya a birnin Sarkin gaya baba Amadu ya mini Shadi dogari na sarkin Adar so ngai no go ba furba tora maharazu masu abin bai na muka baiwa Usaini maharazu wadda mai baka ba haramun na ba gangan mu ba ta kota ba Abba Ibrahim na Niamey gode Roma da Musa Abba Ibrahim Omar kan joya ta dawo kalu kirga mora kula man to gan sarkin gaya kai magana sarkin Allah ya gaya taya mai maka dandawa girma mummuni dan bajau zarumman arewa sakalo na saurare Yan koko. kada a saurara borin kakulu a saurara makaɗa a saurara Alhaji Ahmadu Maraya daga Maradi ya turo wa 'yan kokowar Maradi jika 500 delegation kin Maradi jika 500 su sha ruwa madalla wannan Alhaji Maraya Ahmadu Maraya na Maradi da wani gite kudin suna wajen Alhaji Tasiu mun ba shi wani Alhaji Sabo Kalla tana no sa gar muna nan gumo muna saurare da jiyar shekaran jiya mun yi kira baka ce komi ba a birnin Maradi Haji dan Mano ke magana sakalo na saurare Sabo dan Abdullahi ba Sabo kada Ibrahim garka. kai fatan din gurgurzu kwara Ba kada so dama, Abba ba kada Ibrahim dama. Sabo Muna Abdullahi da Asasur da cewa fatan din gurgurzu kwara Abba Ibrahim mai damara ruwan Sabo goro na Abdullahi. Niamey mai rai ne bai haɗi ba Haji Husaini Yakubu da Maharaz mai girma mai daraja mai damara ɗanwa na Maradi shi ya haɗi yawa hadi na dawo biyar Labiya na mai martaba kokowa sarkin Adar minti 2 na hutu minti biyar da kokowa.
Allah shi kama ma jagora dan Habibu magadin Hamza Illela. arbitri ya ce a Barka mai ya tsotsi ana bankarewa ko kai min mota sai dai hudu kai aiki da abin da abokin aikin kai hodi hadi kai aiki da abin da za ku ke hodi ba da abin da modi ke hodi ba yanzu rame mai pandul allur hadi na yi za ku sanin abu Sarakin ga yanayi muku gaisuwa Baba Ahmadu ya aiko muku gaisuwa tahiya maganin gari mai nisa Oda Kokowa ta biyu kenan tsakanin Maradi da Yamai ko haka ne Abdulwahidu ya aka yi shugaba na matasa kwani farne samarkin doki ko wai dan abun lemun tsami ne abba citta da lemun tsami ne na nemo kasar duk sahe sai na sha 'yan litir na lemun tsami da citta a gaishe ku Waya ba ta da daɗi ko jiwo ya saba gobe shida za ku numan bai hankanta yankun kai wannan karaji kuma ka koma kai kyau doso tiga di ai gari kai da azumi ba a cikin wannan karaji doso tiga di gari ganda doso tiga di gada kwamtono ikasu masai makinga an kileze furu adin yi kileze ga barka da ini saraki ina ta godiya ya sanno ne wannan shani ya yi daɗi sai ce maka kai hattara ka bar sauraron modi ba bizino Sorogo na gode da kyauta Gabaru yi zuba Sorogo na doso adin yi kilega aiki irgi ba yi te communique how gidi aka yi jiya mun yi dumi ba biyar kalir aina yi wannan karan fongan dikan abba Ibrahim Sakira bora har ko da mai wannan bar shi wannan lokaci ne yake bai sai da fano na wuta wannan lokaci ne yake bai san dekre na ba dekre na daga sultana ya hito aiki ba gwala gora dekren nomination din ta zarma kai daga sultana ya hito kenan inda shi talakan gari Allah na tuba dayar am hagwai ko sai ke ga ba na godiya dan mano na godiya kuma na gode ma ministan wasa hagwai gwai ne to minista na mari na gode abba Ibrahim no ke kingama kyasabu adi manga tana hili tsakanin abba Ibrahim da kadari dan kokon shahiya mai wanda bai hadi ba da Usaini Maharazu na Maradi wanda shi ya riga ya hadi Allah ya sa a gama laula mu amin wurin waya masa magirma kwarai ka san yana da yan matsalar hoka ya no maza ka yi wai waya Abdulwahidu ba su ko da haɗi na sani ya sake shugaba na matasa zaje mai hana mai yaro suna cikin minti Ministre regional ta artisana nan doso wadda Hassan ita ce ta zo ta gani ta ce suna da wata fuwar da suke yi nan cikin hilin kokowa amma mutane ba su sani ba saboda ba yi bayani ba na ce ni wannan zance ya yi karhi na ta je ta ga chef de mission tunda daga can cewa ake mu minister de la jeunesse sun hana mu yin magana akan komi to wannan ba zance na bane a je can a ga chef de mission in ya gyara da shi da yan minister de la jeunesse duka daya ni inda ni na iya ci gaba da faɗi har a tashi da koko wannan kullum sai na yi zancen sahiya da marece saboda ita koko wannan a tabbata dan 'yan ƙasa ake yin ta nishadi ne abu ne na karfafa danƙon zumunci waya karaba mutum da abi ne ko jiwo ya shi zabe ingana daga shekara sai shekara a shekarar ma sati guda ne zancen kenan kasa dan takaitaccen lokaci ne kuna da in aka wani madalla larabu no kun to shiga arbitri ya maido su to iniye batora
karo na biyu minti biyar na gaba na karshe da Usaini Mahaza da Mahazu Batora na rashin kokowa. To Muna ƙara tunasar ku da cewa Abba Ibrahim mai damara ruwan goro na Niamey tsakanin Abba Ibrahim mashahurin dan kokowar jihar Yamai da Usaini Maharazu na Maradi. Kokowa ta farko dai Sabo Abdullahi shi ya hita an baka kashe a cikin kokowar ta hada shi da Lawali Ibrahim na rashin kokowa. Na bankare hannuwa kana da kashe jimillar su ce aka yi. Sarkin Dutse baki, sarkin Darnako dan Audu. Wallahi Usaini Maharazu ne har biyu. Dole kare ji tsoron kula ko bata ce ma. Usaini Maharazu na Maradi shike da kashe di. Yaro giwa. wallahi Yanzu ne ta rike gare shi. Yayi kulikulin kubura ko kuma kuna bakin wake in jimanin Bahaushe. Yayi kuna bakin wake. Ya rukaka. Ya shigi Abba Ibrahim. Ko ta ware ko ta wandare yawa Usaini no ke kamar yana shi na ya dai kukusun ya shiga cikin abu amma kuma ya turje Usaini honga ma farta a honga mu furara manga furen dosino hago masabka baki ka faɗi gaskiya ina laifinka hago masabka baki Abin da ya ce a yi kokowa. mummuni adali sadaucin Tausayi arbitri ya ce ai kokowa to su ne iya kokarin su Usaini shi kara shakko abba ne shike shakko abba ne shike sultan mai doso mai mutanen doso usumburu mai mutanen doso argujem sumburkanya nikizeri nikam mai doso mai mutanen doso Allah da ya taya muku girma suna guri guda da sarkin murya Butari Musa suna guri guda da sarkin murya minti biyu na kokowa cikin karon ku na biyu kuma na karshe na minti biyar mai da mara tsanwa kana da kashe di sai dare ya yi dare mu heda ta kura kilan maza ya san dodi wanda ba za ka ba haramun na ba ya kalaba mutum da abin in kan bar mai in kan bar mai in kan bar mai gurje fodum no de hino makikina wana no to in kan bar mai ya yana jin kasar gurje ta jiboni da ta wanye yahi to shi ma Abba Ibrahim ya samu kashe di an baka kashe di guda kai ma na rashin Abba Ibrahim ne mai shi ma ya samu kashe di daya la ilaha illallah to shi kenan Usaini kai ganganci Abba ya kada Usaini kai ganganci ka seto mana kul sarase kina saurare ka seto mana kul sarase godiya ga dan Habibu Ibrahim Abba ninga borazeri ya kada Abba nu Usaini zeri na Maradi Abba nu Usaini zeri da barkin doki da mutum zaba ana janka biyu Abdurrashid Aminu Mai ba ka shagon sauka yamma doki. na Niamey ka zo ka yi zabe shi ba ka kyautar wallahi yan bakwai ya mai guda biyu sai sarkin Sabo Abdullahi da Abba Ibrahim sun tsira sai kuma gobe yanzu Abdurrashid Aminu shagon Yakuba ga ya can yana zaɓe ku saurara mu ji wanda ya ɗauko sarki mai fara godiya ga sarki kaura sarkin kaza Abdurrashid mai kaza na dan ya zo na Niamey ya dauko Sani Abu na Maradi dukkan su sun haɗi kurkuka Ahmad na Niamey ya dauko Aibo Hassan na Maradi